Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa tare da ni a cikin wani shata mai suna Sirrin Magi TV. Kamar yadda kuka sani suna Shehu Kaji. A cikin bidiyon mu na yau na kawo muku inda wasu jami'an tsaro sun kama ɗaya daga cikin mutane 16 waɗanda ke buga bugin kuɗi suna yaudarar mutane a halin yanzu. Kamar da kuka gani ga kuɗin nan da suke za a ga suna buga dala, sannan suna buga kuɗin Najeriya wanda suna kama da bakin naira 500, naira 100 suna bugawa, wato na bugi domin su zalunci mutanenmu, wanda cikin ikon Allah subhanahu wata'ala ya sa an kama wannan mutanen su 16 a cikin ƙasar Najeriya. Shi yasa na ce mana kuma wannan bidiyo domin ku gane waɗannan mutanen, domin ku kiyaye. A irin lokaci ga suna an kama musu, ana gabatar da su da hukumar 'yan sanda kamin a miƙa su zuwa kotu a yanke musu hukuncin da ya dace da su. A halin yanzu gashi nan dai kuna gani ba tare da ɓata lokaci ba, gashi nan dai kuna ganin waɗannan mutanen su aikin su kenan, suna buga kuɗin da ba na ƙwarai ba domin zaluntar mutanenmu. Insha Allah a cikin wannan shata mu zan kawo muku bidiyo inda za ku gane kuɗi, ko kuma in ce inda za ku tantance tsakanin kuɗin bugi da na ƙwarai da kuɗaɗen da muke amfani da su a halin yanzu. Idan ka duba dai a halin yanzu za ka ga kuɗaɗen nan kamar na ƙwarai amma kuma ba na ƙwarai ba ne. Waɗannan mutane sun zama na bala'i a ƙasa. Allah ya ƙara tona asirinsu. A duk lokacin da sun ka aikata wannan abun, Allah ya sa a tona asirinsu. Kamar yadda kuka gani ga sunan dai waɗannan mutanen su guda 16 a halin yanzu. Kada ku mance dai ku danna like da wannan bidiyo. Wannan like da kuke danna mana shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa na ganin cewa mun kawo muku shirye-shiryen akan lokaci. Gashi nan dai ka gani waɗannan ɓarayen Allah ya ƙara tona asirin su baki ɗaya. Ya kamata a ce gaskiya duk ɗaya daga cikin mutanenmu da san cewa mun san kuɗin da na ƙwarai da waɗanda na bugi domin kare kanmu da damfara irin wannan, saboda waɗannan mutanen suna zaluntar mutane gari, ƙasa, wanda sau da yawa mutanen ba san illa hakan ba, ko kuma in ce dai ba san su ba. To kamar da Allah ya ba mu nasarar kama annan, muna roƙon Allah ya ƙara ba mu nasarar kama wasu a kai ƙarshen wannan bala'i da ke addabar ƙasa. Kai da kuma ce dai ku danna alama subscribe da wannan bidiyo, sannan ku danna like domin damar kawo muku sabbin shirye-shirye akan lokaci. Gashi nan dai a halin yanzu kuna ganin fuskun wannan ɓarayin, kuma in ce 'yan damfara wanda ke zaluntar mutanenmu wurin buga kuɗaɗe mara kyau a cikin al'umma. Allah ya tona asirinsu baki ɗaya, ya sa wannan shine ƙarshe.
cikin mugayen aikin da suke aikatawa, ya kuma kare duk wani musulmi da samun damfara irin wannan. Za a kuɗin kawai kamar kuɗin ƙwari, amma ba kuɗin ƙwari ba ne. Duk wanda ya san kuɗi da kalli wannan kuɗaɗen za a ga cewa waɗannan kuɗin ba na gaske ba ne, amma saboda iya zaƙe wasu na ganin cewa sun ci al'ummar mutane waɗanda ba su san kuɗaɗen ƙwari ba, sai su damfara su. To an nema kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Kada ku manta da ku danna like wannan bidiyo daga naku na Shehu Kaji.